أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى أهله وأصحابه وسلم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraro ta wannan tasha mai albarka. Kamar dai yadda aka saba muke kawo muku wa'azuzzuka na malaman addinin musulunci, musamman ma wa'azuzzukan malaman ɗariƙan Tijjaniyya kamar su Sheikh Malam Abba Kuka Dawu da Sheikh Malam Lawan Mai Guduma, Allah ji kansa, Allah ya gafarta masa, da wa'azuzzukan Sheikh Malam Gwani Ali Gwani Sale. Insha Allahu a yau dai ga mu ɗauke da wani sabon karatu na Malam Abba Kuka Dawu. Muna roƙon Allah da ya ba mu iko mu yi amfani da abin da Malam zai faɗa a cikin wannan wa'azi. Kuma da hiryar da su zuwa ga tafarkin alkhairi. Fa'ida na uku dangane da da'awa, dalilin ala silahil abdi wal istiqamati, dalili ne zuwa ga gyaruwar bawa da kuma bawa ya tsaya kan daidai. Fa'ida ta hudu dangane da da'awa, tusmiru mahabbatin lahi wa mahabbatin nasi, wato yana ba da ɗan itace na albarka abun Allah bawa ya samu Allah ya soyi da rahama tasa, kuma mutane masu masa soyayya na Allah. Idan kana kira a zo a bi Allah, to wanda ka kira ya ba Allah ka masa dalilin higa aljanna har abada ba zai manta da kai ba. Kuma kiran da kai ya higa agun Allah kana da lada. Wannan yana da fa'ida ta da'awa. Sannan fa'ida ta biyar, a tashabbahu bil anbiya'i was salihin wa suluki masalikihim. Da'awa kamanceceniya ne da aikin annabawa da salihai da kuma higa tafarkinsu. Sai fa'ida ta shidda, fil qiyami biha nashrun lil farilati wa maharibati lir razilati. Mutum ya tsaya da da'awa ya dinga kiran bayin Allah a zo a bi Allah, to yana ɗaiɗaita falala kuma yana yaƙantan duk wani ɗabi'a wanda yake ƙasƙancacciya. Fa'ida ta bakwai, biya tuslahul afradu wa tas'adu shu'ub. Da da'awa ne wasu ɗaiɗaikun mutane suke shirya, wa tas'adu shu'ub, wasu yankuna na mutane suke samun arziki. Fa'ida ta takwas, biya da ita da'awa ce ya taƙarraba al'abdu min rabbihi wa yahuzu bi mahabbatihi. Bawa zai samu kusanci da yi ne bawa yake samun kusanci a gun Ubangijinsa, ko bawa ya rabotu da rahama ta Ubangiji. Sai fa'ida ta tara dangane da da'awa, babun min abuwabin nasihati ilallahi wa rasulihi wal muminina la yahuzu biha illa salihuna. Ita da'awa wato wani babi ne daga nasiha, yadda Allah ya ce a yi nasiha don Allah, a yi nasiha don manzan Allah. Ga mummune ‘yan uwanka dama addinin musulunci baki ɗaya nasiha ne. La yahuzu biha, ba kowa ne yake rubutuwa da da'awa ba illa salihuna, sai dai mutumin da yake salihi mai kyakkyawan aiki. Na goma kuma, tuqsibu da'iya barakatu da'awatin nabi sallallahu alaihi wasallama. Idan mutum yayi da'awa a zo a bi Allah, to zai rubutu da albarkan addu'an annabi da yake cewa yuridillahu wajahu, Allah ya haskaka fuskansa. Manzon Allah yayi addu'a duk wanda zai kira a zo a bi Allah, to annabi ya ce Allah ya haskaka fuskansa ranar lahira. To ka ga wannan addu'a ta sayyidina rasulullahi. Sai fa'ida ta da'awa ta 11, tashrahu lil alimi kullihi subulus salam.
tana haskakawa malami dukkaninsa ta barkin islama wasam'atu da rangwami wata raddu an da'awa albadilatu tana me da da'awa ta banza allati yulsiquha almugriruna bidini lahanifi masu yin rudi ga wannan addini sun zo da da'awar banza to da da'awar ne ake gane wancan hanya ta banza ce a koma a samu shari'a fa'ida ta 12 lidda'i ajaran azimun ya tara'ahu bi adadin lazina yastajibuna lahu idan kana cewa a zo a bi Allah man da ilal kairi annabi ya ce ka fa'ili yanzu idan ka kira mutum ɗaya ya zo ya bi hanyar Allah to kana da lada kuma kana da ladan mutum ɗayan in sun zama biyu kana da ladan mutum biyun in sun zama uku kana da ladan mutum uku ɗin idan sun zama hudu kana da ladan mutum hudun da duk duniyar nan za ka kirawo kowa ya zamanto ya musulunta ya ba Allah to kana da lada kamar na kowa ya sa sai da na rasulullahi dan Allah ya girmama ladansa ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi bashiran wa nazira walakin aktharan nasi la ya'lamun to kun ji jama'a haka Allah ya faɗa ga sayyidina rasulullahi saboda duk wanda ya hiriya a duniya sayyidina rasulullahi yana da kamashin lada to kaga kai ma kai da awa duk wanda ya bi Allah kana da lada na kamayo a tare da shi to wannan shine dangane da da'awa jama'a kuma sai abin da ya shafi wa'azi da ake zama muke wa'azi ana yin wa'azi sai a ce ai ga wata mai alfarma na lamarana ya kama za a yi wa'azi da tunatarwa to kowanne za mu yi bayani akan dalilin yin wa'azin da dalilin tunatarwa da dalilin da ya za irin wannan wa'ata in ya zo ake karanta alƙur'ani mai girma sai da na rasulullahi duk watan lamarana annabi ya zo to yi da mala'ika jibril daga bakara zuwa nasi sai sun sauke ƙur'ani amma hekaran da sai na rasulullahi zai yi wa fati to a ran nan sau biyu ma suka biya ƙur'ani daga bakara zuwa nasi to yi yasa idan irin wannan watan ya zo to sai a zauna ko ina ana karanta ƙur'ani saboda annabi a watan lamarana kullum sauƙewa yake gurare da yawa ma masu himma sai gani ana izubi ana koyi da wannan kafin lamarana ya fice kowa kuma ya ji ƙur'ani baki ɗaya wanda ba samu dama ba wasu kuma a karanta izu 30 shekara mai zuwa a ƙarasa 30 ɗin to yi ne wa'azi kuma ga hujjojin yin wa'azin ayoyi da yawa sun zo alƙur'ani wanda aka rubuta na shari'o'i shi wa'azi yana daga shari'a babba don Allah ya faɗa daga cikin suratul baqara aya na 65 zuwa aya na 66 Allah yana cewa laqad alimtum allazina tadaw minkum fi sabti alimtum allazina tadaw minkum fi sabti fa qulna lahum kunu qiradatan kasin gaba kadan faj'alna nakala lima bayna yadayha wa ma kalfaha wa mau'izatan lil muttaqin abin da muke nema kenan wa mau'izatan lil muttaqin wa'azi ne ga masu tsoron Allah wa'azin kala kala ne idan Allah ya faɗa wa'azin ana ɗauka in dai aka yi wa'azin kuna ɗauka shi kenan ba sai an turo muku masifa ba ai sai a barku da wannan amma an faɗa ba a ji wayannan mutanen da Allah ya ce faja an na hana kalan lima bai ne da wa ma kalba ha wa mau'izatan lil muttaqin ai birrai aka mai da su ai sai aka mai da su birrai ai kaga kowa ya gani ko Hausa suka ce gani ya kori me ji to nan din ma haka ne Allah ya ce kar a ya giya ana sha kar a yi zina aka ci gaba da yi duk abin da Allah ya hana ana yi to mu ma irin wannan aka yi shine dalilin da aka mana wa'azi na ƙyar tinke ƙarara yaya akwai wanda bai ji wa'azin ba shekaru hudun nan akwai wanda bai ji ba in malami ne yana cikin tsoro in mai kuɗi ne ma tsoron yake ji talaka ma tsoron yake ji sai da kowa ya ji wa'azin garau mai mulki bai sai ya huto ya yawo ba mai kudi bai sai ya je fatauci lafiya ba kun gani dai talaka bai sai ya yawo ba duk Nijeriya sai da kowa ya ji wa'azin Allah na zahirin yadda aka yi wa'ancan kowa ya ji
ya abin ba boye bane wani ne na gaskiya me ya ja mana wannan wa'azin kuma mu muka jawo imana mu muka jawo kanmu me dalili an saba wa Allah shine Allah yace zahara al-fasad fil barri wal bahri fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nasi liyuziqahum ba'da allazi amilu lahum yarji'un kajai kikenan kaga ba a zama lafiya Allah yace mu muke dandana muku in kun komo kun daina yi kenan da wahalan ya kai wahala ai kowa zai maka koma Allah kowane gari kaje addu'a yake yi Allah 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 kuma da abin ya zo malam kamar daukewar ruwan sama Alhaji Man Sayidu kamar daukewar ruwa kai ka ce yanzu kamar ba a yi ba gahi nan dai Allah ya kawo dauki amma ya karu biyu kun nan kowa yana cikin firjiki ba za ka ji labari mai daɗi ba yau an kai wane ya mutu wane ya shi kenan amma da muka yi da gaske mu koma sai gahi Allah ya mana a dama ai Allah muka bari mun koma mun ce Allah mun tuba ya wanda ba su kai mu ba ma da suka tuba Allah ya musu haka ku tambaye ni ku ce su waye in ba ku san su ba mutanen annabi Yunusa haka Allah ya faɗa mai Allah ya ce falaula kana qaryatu namanan fa nafaha imanuha illa qauma yunus ya aka yi lamma amanu kashabna anhum azabal kizi fil hayati dunya wa mata'ahum ilahi kaji ba Allah ya ce falaula kana qaryatu namanan wanda suka yi imani fa nafaha imanuha illa qauma yunusa ai da suka yi da gaske lamma amanu suka ce sun tuba Allah ya ce kashafna anhum al'azabul kizi muka dauke musu azabar ta bai fil hayati dunya wa matanahum ilahin kun ga mutanen annabi Yunus ne to mu kuma al'umman sayyidina rasulullahi wanda Allah yana mana jinjina da kuntum khayra ummati ukhrijat lin-nas khayra ummati ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi wa law amana ahlul kitabi lakana khayran lahum to wayancan ma bare mu al'umman sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi ai Allah muka bari da muka koma da gaske muka ce Allah mun tuba ka yabe mana Allah dan alfarman kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullahi Allah ka dauke mana wannan bala'i dan alfarman annabi Muhammadu to Allah ya ji kuma ya dauke to amma fa sai da jiki Hausa suka ce jiki magayi to nan gaba kara saba Allah in dai ba kwa so irin wannan abin ya dawo to abi Allah shikenan shine wa'azin mun shiga aya guda daya sai kuma Allah madaukakin sarki wai za da laqatumun nisaa wai za da laqatumun nisaa fa balagna ajalahunna fa amsikuhunna bima'rufi dawsarihuhunna bima'ruf wala tumsikuhunna diraran litatadu wa man yaf'al zalika faqad zalama nafsa wala tatakizu ayati llahi huzua wa dhkuru ni'mata الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به Allah ya ce da hifa muke muku wazihi ne alqur'ani wata kullato ku ji tsoron wa la muku ana sani anna Allah ubangiji bi kulli shay'in alim sai aya ta gaba a gaban ne wai za da laqatum nisa fa balagna ajalahunna da laqatum nisa fa balagna ajalahunna fala taruduhunna an yankina azwajahunna idza tarara bainahum bil ma'ruf gaba kadan zalika yuwazu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir zalikum azkiya lakum wa dahar wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun to kun ji nan ma dai ko Allah ya ce zalikun yu'azu bihi gahi dai muna muku azi ga waye aka ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir in dai kai imani da Allah da ranar lahira to abin da aka faɗa Allah ya ce yayi sawabi wanda ya imani da Allah zalikum azqi lakum shi ya fi tsarkaka gare ku wa adharu ya fi tsarki wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna a can aya ma Allah madaukakin sarki ya zo mana da shi daga cikin suratul baqara
aya na 275 allazina ya'kuluna riba allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakabbathu shaytanu min al-mas zalika bi annahum qalu innamal bay'u mislu riba wa halallahu al-bay'a wa harrama riba na'am فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون فمن جاءه موعظة من ربه jama'a wanda wa'azi ya zo masa da gurin ubangijinsa fantahe ya hanu ga abin da Allah baya son yayi ne cin kudin ruwa Allah ya yi kenan tunda ya hannun ya ji wa'azi to Allah ya ce shi kenan falahuma salam abin da yi kenan ya riga ya fice Allah ya yafe masa wa amruhu ila amransa kuma ya koma ga Allah wa man ada fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun to kaga wannan mummunan aikin da ake ta za a daina sai da wa'azi sai da Allah ya ce fa man ja'ahu mau'izatun min wannan shi ne sirrin wa'azi sannan Allah ya ce inna la ya'murukum an tuwaddu al-amanata inna la ya'murukum an tuwaddu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adl inna Allah ni'ma ya'izukum bi inna Allah kana sami'an basira inna Allah kana sami'an basira to gaje dai Allah madaukakin sarki mana ya marni duk wanda aka baya amana ya mai da amana nan izuwa ga masu yi in za a yi hukunci ma to a yi hukunci tsakanin bayin Allah akan adalci inna Allah ni'ima ma adalla da Allah ya izukun bi yake muku wa'azi da wannan inna Allah kana sami'an basira matabbaci ne da jaulin bawa masani ne da abin da bawa yake aikatawa Allah ya ce wa kullun naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabitu bihi fuadak waja'aka bi hadhihi al-haqq wa maw'izatun wa dhikra lil mu'minin to kaji Allah ya ce haka nan shi ma Allah ya ce mun zo maka da labari na manzanni da suka gabata dan mu tabbatar da abin a zuciyanka kuma haƙiƙa an zo maka cikin wannan an zo ma da gaskiya wa mau'izatin da wa'azi wa zikriya da tanatarwa ba ga kowa ba lil mu'minina ga mu'mini wallazina yuzahiruna min nisaihim thumma yaquluna والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير to kaji dai haka Allah ya faɗa nan ma ya zo daga cikin suratul mujadalati yace zalikum da yi ne Allah yake muku wa'azi ba da banza ba Allah maɗaukakin sarki ce ko dalilin wa'azin nan ku aji kuma Allah ya faɗa wata ayar ma daban bayan wanne da kada kalamin qablihim sunanun fasiru fil ardi kada kalamin qablikum sunanun fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul mukazzibin hadha bayanun lin-nasi wa hudan wa maw'izatun lil muttaqin to kaje hadha bayanun lin-nasi wa hudan wa maw'izatun lil muttaqin amma fa a cikin suratul talaqin nan mun bar guri guda ɗaya da za mu kawo zai fi ya ayyuhan nabi idza dalaqatumun nisa ya ayyuhan nabi idza dalaqatumun nisa fadaliqunna li'iddatina wa sul idda wa taqullaha rabbakum la tukhrijuna min buyutina ولا يكرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا فإذا بلغنا أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف ذلك يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ba komai hausa suka ce dan buye yawa abu an tafi wahidu zawai adilin minkum waqimu shahadata lillah zalikum yuwazu bihi dai Allah yake muku wazi yake muku jinjina man kana yu'minu billahi ga wanda ya bada gaskiya da Allah
wal yawmil akhir da ranar lahira wata aya ma Allah ya ce wa kafaina ala asiri wa kafaina ala asiri bi sabni maryama musaddiqan lima bayna yadayhi min at-tawrati wa mubashiran wa atainahu al-injila fi waja'alna fi qulubi allazina tabauhu rahmatan wa rahma Allah yake cewa atainahu al-injila fi hudan wa nuran wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-tawrati wa hudan wa mau'izatan للمتقين الله يجي وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء كاجي الله يجي ما wannan gurin Allah ya kawo kuma ya kawo wata ayar yace ya ayyuhan nasu qad ja'akum maw'izatun ai dan naja maka ne kada ja'akum maw'izatun min rabbikum ya ayyuhan nasu qad ja'akum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin to sannan aya ta gaba wal yastafi bil ladina la yajiduna nikahan bil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli wallahu wasi'un alim وليستعفف بالذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت ايمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم من مال الله الذي آتيكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين كلوا من قبلكم وموعظة للمتقين to kun ji dai Allah madaukakin sarki haka Allah ya bada bayani akan abin da ya shafi auratayya yayi bayani Allah ya ce wanda bai samu kudin da zai yi aure ba ko ba yadda zai yi to Allah ya ce ga yadda zai kuma ku yangu da bayi ku daina tilasta musu akan su nema muku kuɗi amma idan kun tura su nema muku kuɗi don su fahimci kansu neman zai zama alkhairi Allah ya ce babu laifi su je su nema muku a gare ku kuma haƙiƙa Allah ya ce mun sauke muku ayoyi a bayyane da misalin waɗanda suka wuce na can gabanin ku ba dan komai ba Allah ya ce wa mau'izatun lil muttaqina duk wannan dai Allah ya ce mun kawo yi ne domin ya zama wa'azi ga masu tsoron Allah kuma sai abin da ya zo mana na wajibi na yin wa'azi ne wa'azin kuma ya dinga tausasawa dan Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim fasalihatu qanitatun hafizatun lil-ghaibi bima hafizallah wallati takafuna nushuzahunna faizuhunna wahjuruhunna fil maraji'i wadribuhunna fa lakum fala tabghu alayhinna sabila Allah kana aliyan kabira kun ji fa matan kuma ba sai wai anan kadai ma wa'azi mata man kai ga cikin gida Allah ya ce faizuhunna kun musu wa'azi domin wa'azin to za a samu zama lafiya in ya gagara ne ma tukun wahjuruhunna fil maraji'i in ya sake gagara yake na wadribuhunna a rarbun gairu mubarayin haka hadisi ya faɗa saboda haka wa'azi a komai an so mutum ya zama yana yin wa'azi domin da wa'azin ne za a samu hiriya wai za qila lahum ta'alu ila ma anzalallahu ila ar-rasul ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa fa idza asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا Allah ya ce fa'arir anu idan suka gaya ma magana ba daidai ba ka kau da kanka da su wa izuhum amma dai ka ci gaba da yi musu wa'azin ka dinga yi musu wa'azin domin da wa'azin ne wanda yake da rabon shiriyan
sai hiriya kuma ya zo daga cikin suratul luqman ma walaqad atayna luqman al-hikmata an yashkuru lillah wa man yashkuru fa inna ma yashkuru li nafsi wa man kafara fa inna allaha ganiyyun hamid wa idh qala luqman li ibnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim kaji annabi luqman shi kuma nan dan sai yake wa'azin can an faɗi miji wa matansa wa'azi to ga lukumana an ce wa ɗansa dan bayanansa mun yi a cikin wancan karatun namu mai tsawo to haƙiƙa lukumana yana wa ɗansa sara na wa'azi wa huwa ya izu a cikin wa'azin yana cewa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmul azim shirka duhu ne babba Allah ya ce qul inna ma a'izukum bi wahida an taqumu lillahi masniya wa furada thumma tatafakkaru ma bi sahibikum min jinna Allah ya ce qul inna ma a'izukum ana muku wa'azi bi wahidati ka gani da Allah madayancin sarki an taqumu lillahi masniya wa furada ga hinan dai yawa ce wane babu gobe wane babu a ba zai ku wa'azi ba mutum dai babu laguro yayi ba ya tafi kenan idan da wani abu sai dai ka bi shi kurum Allah ya ce wannan da ya isa wa'azi ga hinan ana zaune dauki ɗaya yawa zare wannan gobe a zare wannan jibo a zare wannan duk wanda ya tafi nan kuma ko da wasa ba za ka ji ya dawo ba babu amma mutum kaga ya dawo sai da wani rahama ta Allah kamar yadda muka tara cikin albidaya wan nihaya na ibn kasir wani bawan Allah muka samu hikayensa bayan an binne shi shikenan shi mun samu labarin ya dawo din hakika kuma ya rayu wannan kuma wata rahama ce ta Allah bayan an binne an tafi masu daukar lakabani suka je kabarin labarin yana albidaya wan nihaya na ibn kasir kuma daga cikin labarin da yake faɗa na mulkin bani abbas a cikin muka tare hijira yana da kujin shekara 300 da ɗori ake magana akan wannan to bayan an binne ya tafi sai masu ɗaukan lakabani suka zo za su ɗau lakabaninsa aka tone kabarin ana janye